Ƙungiyar IS ta ɗauki alhakin kai harin da ya hallaka sojojin jamhuriyar Nijar 34 tare da jigata wata 14 a yammacin ƙasar. Hakan dai na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa ta wallafa a shafinta na Telegram a ranar Juma'a. Tun da farko dai ma'aikatar tsaron jamhuriyar Nijar ta ce wasu 'yan bindiga sun kashe sojojin 34 a wani hari da suka kai a wannan Alhamis a yammacin ƙasar kusa da kan iyakarta da Mali. Sai dai ma'aikatar tsaron sojan Nijar ɗin ta ce jami'an sojinta su ma sun yi nasarar kashe 'yan bindiga da dama a artabin da aka yi. Ma'aikatar tsaron Nijar ɗin ta ce ta tura ƙarin wasu jami'an sojoji garin inda suka gudanar da sintiri ta ƙasa da kuma ta sama don bin samun maharan. Shi dai garin na Bani Bango na kusa da kan iyakar ƙasashen Nijar da Mali da kuma Burkina Faso, yankin da ke fama da hare-haren masu iƙirarin jihadi da ke da alaƙa da ƙungiyoyin Al-Qaida da kuma ƙungiyar IS. A wani sabon labari da muka samu, za ku ji cewa ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana aniyarta na kawo ƙarshen zaman doya da manja da kuma dawo da haɗin gwiwar da take yi da ƙasar Nijar. Ƙasar Sahel, wanda dangantakar ta taɓarɓare tun bayan juyin mulkin watan Yuli 2023 da ya kai sojoji kan karagar mulki. A lokacin ƙungiyar ta AU ta yi Allah wadai da juyin mulkin da ya hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, wanda ke ci gaba da zama a gidan shugaban ƙasar tun daga lokacin, tare da dakatar da haɗin gwiwar harkokin kuɗi da na tsaro. A yau Laraba ne jami'in hulɗa da jama'a na ƙungiyar AU a birnin Yamai ya gana da Firaministan Ali Mohamed Lamine Zain. Jami'in na ƙungiyar Turai da babbar murya yana mai bayyana cewa wannan taron wata dama ce tana nuna gaskiya da muhimmancin sauya shafin da kuma ci gaba da ƙulla kyakkyawar alaƙa tsakanin Tarayyar Turai da Nijar. Yana faɗar hakan ne a wani jawabi da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar ta Nijar. Ya jaddada cewa an riga an tattauna batun sake kafa haɗin gwiwa da mahukuntan Nijar. A ziyarar da ya kai, wakilin Turai a yankin Sahel ya kai Nijar a watan Fabrairu. Muna da damammaki da yawa a nan gaba a cewarsa. Tun bayan da sojoji suka hau kan karagar mulki, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta sauya hulɗarta da akasarin ƙasashen baya ga yanke hulɗa da Faransa da ta yi wa Nijar mulkin mallaka. Jami'in na ƙungiyar Turai ya bayyana cewa ƙasar ta Nijar na da ingancin gudanar da hulɗa da duk ƙasar da take so, inda ya jaddada 'yancin kai da kuma neman ƙulla hulɗa ta fuskar tsaro da ƙasashen Iran da Rasha na daga cikin ababen da a baya suka jawo fushi daga ƙungiyar Tarayyar Turai, wadda a yanzu kuma ya zama wajibi su rufe ido a kai.